Ka ji daɗi ko ka ji daɗi? Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Idan ana son a rubuta ka ji daɗi, amma sai aka haɗa kalmomin ka da ji, ma'anar za ta koma ka ji daɗi. Kun ga kenan haɗa kalmomin ka da ji ya tayar da wata kalma ta kaji. Ka da ji duka kalmomi ne masu zaman kansu. Ka wakilin suna ne, ji kuma aikatau ne. Haɗa kalmomin biyu zai tayar da kalmar kaji ya rikita mai karatu. Haka kuma ba a raba kalma mai zaman kanta. Misali, saboda. Saboda kalma ce mai zaman kanta, ɗaya daga cikin kalmomin mahaɗin jimla na nahawu. Galibi sai ka ga wurin rubutu ana raba kalmar wanda zai iya sauya ma'ana. Ga misali a jimla, ta yi saboda mage. Idan aka raba kalmar saboda, sai jimlar ta rikide ta koma ta yi sabo da mage. Ga wani misalin a jimla, ya karɓi wando saboda riga. Idan aka raba kalmar saboda zai sauya ma'anar jimlar zuwa ya karɓi wando sabo da riga. Don haka kun ga yadda saba ƙa'idar rubutun Hausa ke sauya ma'ana da lalata harshen. Zan ci gaba da kawo wasu misalan a bidiyo na gaba insha Allah.